gan su farki ko a mafarki farci na so zan miki tawa ki ji daɗi. So ne yake saka yin nutsuwa na ji shauƙi in na kalla fuskar ki fara a mafarki. Zuciyata da wuri yawan tunani da daɗi a zuciya kai maɗiga. Rashin masoyi Aisha faɗi a ce na rikisan abinda ba shi na kulle zuciya ba mashiga. Rashin masoyi Na toshe kunnuwa na hijira daga alƙarya gani yanzu na kwan a riga. Rashin masoyi So ne silar gizon nan da ke kai ya gare ni da za ki tallafa da kin ba ni masauki. Buriya na rai idan har na fito amin batinki in ta wasa zuciya bai yiwu ba. Rashin masoyi Na sa wadai da zami haɗuwa inda na san ki na sha zuwa gamo bai yiwu ba. Rashin masoyi Me za ya saki koye wa maso yi na haƙiƙa ƙaunar ki har a yau ban gaji ba. Rashin masoyi Ki fito ki bayyana mun fuskar ki a gare ni da za ki mun hakan da na daina mafarki. Ta faɗi ya fi kwatan a kirga shafiya duko ake mun a gida. Rashin masoyi Wai ne ya gamu da iska addu'a a dinga yi mun kuma kar na dinga nisa da gida. Rashin masoyi Na tabbatar mutunci tamkar kowa hakika ƙaunar ki ne wadaci ya guda. Rashin masoyi ba biki haƙiƙa